wasu mutane guda uku Allah maɗaukaki baya dawo da addu'arsu idan su roƙi Allah, Allah baya dawo da buƙatuwarsu. As-sa'imu hatta yuftir, mai azumi har zuwa lokacin da yake kai azumin shi yake buɗe baki, duk addu'ar da yayi karɓaɓɓiya ce. Wal imamul adil, hakanan shugaba mai adalci wanda yake damuwa da damuwa al'ummarsa, wanda kullun ya za a yi ya faranta ma waɗanda yake shugabanta, kullun ya za a yi ya sarayen musu da damuwarsu, a kullun shine a gabansa yana tsayuwa da adalci a tare da su. Da haka idan yi addu'a to karɓaɓɓiya ce. Wal mazlum, da wanda aka zalunta, wani haka kawai ya zalunci wani bawa, to wannan bawa duk addu'ar da yi karɓaɓɓiya ce. Isa a yau za ka ga abin mamaki, wani za a shiga haƙƙinsa ya ce Allah ya isa, wanda aka ce ma Allah ya isan ka ga hankalin shi kwance. Wanda ake gaya min ma an zalunce shi ce aka ce Allah ya isa sai ce na gode. Wai shi yana ganin ya sha ne, yana ganin ma wai ba komai ba ne. Subhanallah, wannan babban illa ce. Mutum ka bi shi haƙƙinsa kuma ka bi shi haƙƙinka alhali yana da shi, ya ce maka Allah ya isa ka ce ka gode ba tare da damuwa ba, to wannan duk addu'ar da yi to Allah zai karɓa masa. Allah ya isan nan fa ba ƙaramin al'amari ba ne, wato Allah ya bi mai kadinsa, sai kuma mutum hankalin shi ya kwanta ina. Kar mai zalunci ya taɓa tunanin zai sha daga duniya zuwa lahira. Duk abin da wannan yi maka addu'a da zalunci to Allah ba sai ya saka masa. Allah ka tsare. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi mai lamba 3598. Wa Ibn Majah, haka nan Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi mai lamba 1752, hadisin da aka samu shi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Kuma Imam Al-Albani ya ce wannan hadisi ne ingantacce a cikin sahiha, hadisi mai lamba 1797.